ku yi mana subscribe a tashar DJ Nice TV sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. La ilaha illallah. Don Allah na annabi Muhammad ne kuka. Insha Allah duk wani abu da yake faruwa a masana'antar Kano din nan, Allah zai kawo ƙarshen shi. Na daina kuka. Kai, abin nan na bani mamaki wallahi. Wai yanzu a ce naira 2000 3000 ake ɗauka ba 'yan wasa. Idan magana da lazin ce mata faɗa gaskiya ne kenan. Kai, ba na son katsalan nan a cikin aiki. Bari mai ha, ke ma 2000 3000 ake ɗauka a baki a masana'antar Kano. Ni ba zan iya ma ƙarya ba ne. Ba wani nan, kawai dai ba ki so ki faɗan ne don kar su daina saki. Yauwa, Hadiza Muhammad, magana dai muke akan 2000 3000 da lazin ce mata ce ake bayarwa. Gaskiya ne. Me ku? 2000 3000. Wannan haka ne. Musu bawa amfana 2000 3000 haka daraktocin suke bayarwa. Komai zai iya faruwa. Na shiga uku dan. Lalle yarinya, shiga uku yanzu ke ka fara. In dai aka ne ne, nan gaba naira 50 naira 100 haka za a rinka baku. Sarki Ali. Yayi kyau. Kai yanzu abin da yake faruwa kana ji kana gani? Babu ruwan alalu. Ba ku tsoron Allah. Kamar ya ba ruwanka, ba kai ne sarki a kani din ba? Dai dan Allah dan Annabi kai hakuri aka samu. To bari ku ji maganar gaskiya. Ba ruwa da aka san da aka samu. In dai ko gani ya daina, to wallahi sai an daina ba 'yan wasa 2000 3000. Sai na sharara maka mari wallahi. Mari kuma, da kwato muku inji. Sai an jima, ka tafiya ta.